Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Hasken Alheri TV. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bamu damar karanta muku littafi mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. A madadin Hafsat Muhammad Arabi da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Wacece Shazma. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Ɓacewa ya yi, ita ko momi wannan karan sai da ta tsula fitsari, take sai ganinsa suka yi bakin wani tafkeken kogi, wanda san ba su iya ganin ƙarshen girmansa. Ihu suka saka a tare, yayin da wata irin guguwa mai ƙara take tashi a gun, ruwan ma wani irin ƙara yake yana tunkaro su. Sai da ya kusa gab da su aka maida su inda suka fara zuwa, nan suka ga yana masu dariya. Ashe rashin imanin ki bai kai ba, ha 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 ha, ya faɗa yana dariya. Shi ɗin baƙiƙirin ne ba kyan gani, a tattare da shi ga wani uban gashi da ke jikinsa, haƙoransa kansu iri-iri suke. Yare ya juya suka yi magana da ɗayar matar, juyowa tai tana kallon su, ya ce ya san matsalar ku tun kafin ku zo, don haka kun zo gun cikan buri. Cike da tsoro da mamaki suke kallon matar da suka taho, ba ta jin Hausa amma sai gashi tana masu. Kuna mamaki ne? Dan duwaf ɗin bokan ya faɗa yana dariya. Komai anan yana yiwuwa muddin aka zo an gama, don haka matsalar ku ta zo ƙarshe. Shiru suka yi suna kallon ikon Allah. Murmushi matar da suka zo da ita ta yi suna kallon ta. Tabbas tun da farkon zuwan ku ne dole abin ya ba ku mamaki, amma duk wanda ya san gun nan tabbas ya san abubuwan da ba zai yiwu ba suna yiwuwa mana anan. Ni sunana Hajiya Salamatu, ƙawarku da ta haɗa mu, ƙawata ce sosai. Yadda ba ku tunani ba abin da ba zan iya yi saboda ita ba. Osoro Ubo, duro Salamatu, kin cika magana. Salamatu bari, bata kuma cewa komai ba ta ja bakinta ta yi shiru. Su duka ba su san me ya ce mata ba, suka yi tsit a gun. Kallon sa ya fara su duka, sai kuma mai da kallon sa zuwa Hajiya Na'ima. Ya jima yana kallon ta, sun koyar da kai ta yi, ko kaɗan ba ta ƙaunar kallo a rayuwarta. Mo feren re, ha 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 ha, I want her. Da sauri Hajiya Salamatu ta dube shi, murmushi dai tana kallon su momi tana dariya. Su ma murmushi suka fara mata, a tunaninsu su matsalarsu ake tattaunawa. Sai ta juya ga bokan. Ole Nirare, za ka iya samunta, ta faɗa. Dariya boka yayi ya kalle su. Matsalar ku an gama da ita yanzu haka, amma da sharaɗi. Su duka kallonsa suke, suna son jin me yake so. Ina son keɓewa da ita. Momi sumewa ne kawai ke bata yi ba, tana kallonsa. Tabbi da imamin bane. Momi kamar za ta yi kuka don bai mata ba, gashi ƙazami ne na ƙin ƙarawa. Nan ta soma tunanin ya za ta yi da shi. Tashi mu je ciki. Kallon Hajiya Salamatu momi ta yi ko za ta taimake ta, amma sai ta nuna mata hanyar ɗakin da hannu. Haka nan momi tana gani ta shiga wannan ɗakin mai shegen duhu. Ganin za ta ɓata mai lokaci bai tsaya ta tuɓe ba, don ta tsaya dube-dube. Ji ta kawai ba kaya jikinta, inda ya fisgo ta zuwa gado da wani irin shegen ƙarfi. Banda ihun momi babu abin da Furera ke ji. Jan takalmanta ta yi don tana jira a ce kula ta ce cas. Karki damu ita kaɗai yake bukata banda ke. Ba damuwa. Murmushi kawai Furera ta yi mata, cikin ranta kuma tsoro ne fal. Wayyo Allah shi kenan mun kawo kanmu. Nan ta gama mitar da ta yi kuskus da ita. Haka suka ci gaba da jin ihun momi har sai da ya gama ya sake ta. Da ƙyar momi ke takawa sadda ta fito daga ɗakin, yayin da hatsabibin bokan ke ta dariya. Nan da ƙyar ta iya zama har sai da Furera ta taimaka mata. Nan ya ba su abubuwan da suke bukata, da na abinci da ruwan wanka. Nan suka yi sallama, sai dai shi ma bai bari sun koma daji ba. Sai ganin su suka yi kusa da kan hanya da kayansu da suka zo a jikinsu. Amma still momi da ƙyar take daga kafa. Yo sauri garin yamma ta fara. Furera ba za ki gane azabar da nake ciki ba ne. Wannan mutumin ya cuce ni, kin ga girman abin kuwa? Dariya Hajiya Furera ta shiga sheƙawa. Saura kaɗan da ta kada aminiyar tata. Wato ma dariya abin ya baki. Ai dole, yanzu wannan ɗan duwaf ɗin har yana da abin da zai lallasa ki haka. Kut gaba da gabanta. Sanda bokancin ke yi ai daɗi ke ji ai. Yau ga ranar ta ai, kin zo kin sha overall ɗin. Bincike jikinta ta daga na Furera ta shiga mota. Ita ma Hajiya Salamatu dariya take, saboda sanin matsalar. Ta jima da sanin waye shi, sai dai ko kaɗan bata tanka sa ba har suka banko. Yau gidan shiru da yake yau ya kasance weekend, kowa yana sabgarsa. Shahid ne kwance yana juye-juye, amma idansa a rufe suke. Yana mugun mafarki ne. A zabure tashi, tashin nashi ya yi daidai da tarwatsewar kayan da ke kan firij ɗin shi.
ya tsorata sosai da abin da ya faru don a kansa ya buɗe ido. Toilet ya wuce cike da tsoron mafarkin da ya yi da kuma fashewar kayan da ke ɗakin nashi. Wanke fuskar shi ya soma a sink ɗin toilet ɗin. Ya buɗe famfo yana wankewa. Ɗagowa ya bayan ya kammala. Ya jawo ƙaramin white towel don goge fuskar shi. Yana ajiyar zuciya ya ɗago don ganin fuskar shi. Idanun shi wani iri suka yi mai. Ya yi ihu da ƙarfi yana tattaɓa fuskar tashi. Ƙwayar idon ce suka koma blue gaba ɗaya. What is wrong with me? Ya faɗa cikin tashin hankali tare da ƙara buɗe famfo yana wanke fuskar shi, amma still ba abin da ya sauya a idon nashi. Ya jima a toilet ɗin ba sauyi, hakan ya sa ya je alwala ya je sallah. Ko bayan da ya idar ya ɗauke wayar sai ya buɗe hoto, gani ya yi har lokacin ƙwayar idon nasa bai sauya ba. Shazma na zaune ta saukar abu a jikinta. Tashi ta yi ta nufi ɗakin ta shige toilet. Ba ɓata lokaci ta ɓace zuwa inda Malik ke kwance, ɗakin da aka sauke shi don bai koma ba har wannan lokacin. Malik, akwai matsala a gidan nan. Sau biyu kenan ina samun alat kan haka. Ni ma tabbas na ji, amma ni ma na rasa me yasa nake jin alamun akwai ɗan uwanmu a cikin gidan nan. Kallonsa Shazma ta yi. Kai ma ka ji ko Malik? Daga kai yayi. Sai dai akwai matsala. Na yi iyayi na in gano amma na kasa. Kamar akwai abin da aka yi. Ina zargin akwai abin da aka yi don kar ya bayyana. Ko ma waye akwai babban dalili. Amma Malik da ya fara samun magic power ɗinsa, very soon za mu gane ko wane ne a gidan nan. Kallonta ya yi, amma ba aiki ne mai sauƙi gano shi ba. Jin motsi ya sa Shazma ta yi saurin ɓacewa daga ɗakin. Da sallamarsa ya shigo, Malik ya amsa mashi. Sai dai yana mamakin yadda aka yi Sa'al ya zo wajen shi. Barka da yamma. Kallonsa Malik ya yi. Lafiya ƙalau. Nan suka gaggaisa. Cike da suke fuska suke hirarsu. Na ji kai brother ɗin Shazma ne. Are you really her brother? Dariya tambayar ta ba Malik sosai. Kallon Sa'al ya yi. Why do you ask? I am just being curious since the first day I met you. Murmushi Malik ya yi. Well, it's true. Shazma ƙanwata ce. Shiru Sa'al ya yi. Ganin hakan ya sa Malik ƙoƙarin jin abin da Sa'al ke faɗi a zuciyarsa. It look like da gaske ne brother ɗinta ne. But irin kallon da yake mata is somehow. Anya, ko da yake ta magana a zuciya, Malik da ke gefe yana sauraron sa. Murmushi ya yi. Obviously akwai jan aiki gabana. Brothers ɗin nan, but if it is the last thing I will do, ba zan taɓa bari su same ta ba. Malik ya faɗa a ransa. Ringin ɗin fon ɗin Sa'al ne ya dawo da su hayyacinsu. Murmushi suka yi ma juna sadda suka kalli juna. Excuse me, I have to take it. It's okay, bye. Malik ya faɗa dan ba wai yana son Sa'al bane a ransa. Sosai yake jin haushinsa. Shahid kwana biyu kenan amma sam ya ƙi bari kowa ya ga ƙwayar idonsa. Cikin ikon Allah ba Shazma ba, hatta Malik bai gano ba, ba tare da sun fahimci komai ba. Sa'al yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin zai samu hanyar da za su haɗu daga shi sai Shazma. Sai dai Malik yana ƙoƙarin toshe dukkan wannan gun. Yau fa Momi za ta dawo daga Lagos. Ya kamata a ɗan shirya mata welcoming. Ko me kace Malik? Duk falon mamakinta ake hatta dadin su. Ganin yaushe ta san Malik da har za ta yi mai tambayar. Sai da ta ga kowa ya yi shiru, Halil ta gane barambaramar da ta aikata gaban su dadi. Sallamar Kari ce ta katse masa zancen su. Tana shigowa kowa ya zuba mata ido saboda irin shigar da ta yi. Mara kyan gani kamar ba diyar musulmi ba. Ita koko a jikinta. Sannan ku da hutawa. Ta faɗa tana ɗaga masa hannu. Shigo mana. Budurwa ce kyakkyawa tare da ita, wanda ta yi sanadiyar fara bugun zuciyar Shazma. Da sauri-sauri shi ma Malik ya fara zaro ido, yana kallonta cike da tashin hankali da mamaki. Ina wuni dadi, lafiya kalau Kairat ya gida ya mamanki. Murmushi ta yi, wallahi tana nan lafiya ta ce na gaishe ka. Ayya, ina ansawa. Juyawa ta yi ta gaida Anta Hanna da ke zaune a gefe. Irin gaiso wulakanci Kairat ta yi mata. Abin bai ma kowa daɗi ba, ita ma ƙawarta ta zuwa ta yi ta gaida su. Cike da mamaki su Shazma ke kallon su. Ni zan shiga daga ciki. Dadi ya faɗa sadda ya tashi ya nufi sashensa. Su ma kowa nan ya fara shirin tashi. Yar uwa ya ne? Wallahi Kairat kin kyauta. Kamar kin san ina neman ki. Mu je daga ciki. Akwai story. Hadil ta faɗa sadda ta tashi ganin haɗaɗɗiyar budurwar da ke tare da Kairat ta sa Hadil buɗe baki. Sista ina kika samu mana wannan balarabiyar haka? Ta faɗa tana riƙe baki. Tafawa suka yi. Ke dai mu je ciki zaki ji koma menene madam. Wani kallon kallo Shazma suka yi ma juna ita da Malik, yayin da budurwar ta yi masa murmushi ta shige. Ma'abuta karatun littattafan Hausa, Hasken Alkhairi sun zo muku da wani sabon littafi mai suna Alaƙar mu, wanda ya kunshi cin amana, soyayya, yaudara da ma sauransu, wanda Hafsat Muhammad Arabu ta rubuta. Za a dinga kawo muku wannan sabon littafin ne a Hasken Alkhairi TV. Ku garzaya YouTube ɗinku sannan ku yi sacin Hasken Alkhairi TV.
sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu